shi kansa yanzu kawun da yake wannan ihun idan tafiya ta tafiya in yana ganin tunanin cewa yayi karfi ya bari ya ga zabe da zai zo ya ga zai kai labari ai kabila lasarin nan ya bi shi wayewa. Ita dai siyasa ko ka ce kana da ubangida ko baka da ubangida dole kana da ubangida. Idan baka ubangida a gidanka ba zaka zama yaron gida a gidan wasu. Kawu Sumaila a tarihinsa na siyasa mutum ne mai kwazo mai son ya nuna fice ta fuskar kowane al'amari. Yana da ilimi musamman na arabiya da addini da tarbiyya, kuma mutum ne mai bin iyaye musamman na sanar nan nashi da shi haka. Amma ita siyasa ta fuskar siyasa kamar misali ita Kwankwasiyya abinda kawai kasa fahimta ya gane shine ko ana ziga shi, ita siyasa tana da uba, kamfani ce. Kamfanin nan akwai mai shi, akwai chairman ɗinta, akwai CMD ɗinta, akwai komai nata. To abinda kawai kasa gane shine da yayi takarkaru da yawa ya ci, kuma yayi takarkaru da yawa ya fadi. Faduwar ta zame masa rashin ubangida, shi yasa har kawai ya fadi. Amma daga sanda ya samu dama guguwa ta biyo shi har ya samu abin da ya samu nan ya samu santa, to ne masa fatan alheri. Amma batun ya ce wai bai da ubangida ƙarya yake, bai sai ce wannan ba. Dalili shine kafin ya zo ya fice har ya kada Kabir Gaya, ai ubangidan ya bi kuma sai da ya rasana. Da ya ce ba wanda ya isa, amma san da ya zo nema bai nuna haka ba. Ni shawarta da Kawu Sumaila shine a siyasarsa da zai fito dodar ya nemi haɗaka ta al'umma, domin idan aka ce haɗaka shine idan kana neman state, Kawu alone bai sai samu state ba, bai da wannan ƙarfi a arewa shi akan kansa a ce ya sami ya kirkira ya ce wai shi agitating for state. Amma idan ya making din bill din nan jointly kuma ya kamar doron mage dabara ya wayo ya biyayya sai samu abin da yake so. Amma misali baka gani cewa watakila ba shi kadai yake wannan fafutukan neman, to kuma dai ba shi kadai yake ba nan ba. Wannan zantattuka da suke faruwa a tunaniya shine Kawu yaro ne da jini a jikin shi da fikira da san ya nuna ya sani, to da ya tsaya a hakan ya yi lumfu ya samu abin da ya samu ba tun da ya biyo ta ba. To amma misali wannan tsari da shi Kawu Sumaila ya zo da shi baka gani a jihar Kano a yanzu a yanda ake faɗa shine ana buƙatar a samu ƙarin jihohi. Idan aka samu ƙarin zai sa bangaren nan ya samu bunƙasa tattalin arziki. Wallahi wannan kudirin ba laifi bane, amma Kano ta Kudu alone ba ta samu state ba. Me yasa? Saboda ba su da ƙarfin arziki ko tattalin arziki. In kana zancen noma, wanda ya san noma kanta noma a Najeriya tunda ba wani modern mechanized farming muke ba, babu tabbaci ta ci da kasarsa ko shi yasa. In ba da nan yake da shi sai ya shi sai ko raja kai su ne za su kawo. Ai abin da ake nuna maka tsari na neman state, to dole sai an samu joint effort tsakanin shi Baro din da shi Rufai Sani Hanga. Amma idan ka duba Kabiru Alasaririn a siyasa ai ya fi shi excelling, even though shi dan member ne na House of Reps, amma kawun aka turo wannan ba zai kai shi labari ba. Amma kuma duk mutum ka ce aka turo, kana nufin ka ce wannan ba ra'ayin Kawu bane? Wal in ma da ra'ayin nasa ra'ayin kusan yafi na kowa, domin shi ke so ya nuna fice, shi yafi kowa, shi zai iya ba shakka kowa, domin ya furici ai cewa shi bai da ubangida, kuma bai isa ce bai da ubangida ba. Kwankwasa ubangidansa ne a siyasa, kuma ko da kaga cewa wannan mai girma gwamna Abba K Yusuf shi ma da yake tafiya ai yana nasa iyaye kuma yana nasa direction din. Gwamnati ake tafiya da ita, gwamna alone shi ga Abba gida is genuine and very real, amma the mere fact cewa bai da wato masu taimaka masa. Wannan ya balle yana tunan zai creating wata tiga state, wannan yana nan yana creating zai samu gwamna na Kano kamar Barau. A wannan gwamnati Tinubu wacce ta kassara mu ta cutar da mu, idan ma an ba mu state da me za mu rike state? Idan ka duba Tinubu ya yi creating wata coastal road wacce ta raba ƙasa Yarabawa, ta sideline din Yaraba da duk any other state within the nation, wanda kawai dan bukatar kansa. Kuma duk wani taki da zai ko a bawa local government beneficiary, harka ce ta kawai shi zai controlling din funds din 744 local government in the whole nation, shi zai yi. Wato an zama to ba cinya ba kafa baya. Idan ka duba wannan central single treasury account nan ai ka fara gamce ta yi a maimakon wacce ake cewa state tana joint project. To mutane ne ba su da ilimi, ba san aƙida ta bai rabe ta neman kuɗi da haraji ba. Kamar misali idan ka faɗa haka, wasu na ganin cewa a tsarin da ake tafiya waɗannan kalamai da shi Kawu Sumaila ya faɗa
kuna suka sane ko kuma kuna takirin kalaman nasa ne saboda watakila yana so ya raba jihar Kano saboda za a rage wa shi gwamnan Abba Kabir Yusuf karfi da kuma tsari na Kwankwasiyya da kuka babu rage. Governance is about population, is about number. If I have 1,000 people to govern, saka down 500, the same resources nake da shi ko da little resources nake da shi zan manage din su. It's an achievement in da hakan za ta yi don. Amma tunanin a wace gwamnati za a yi state, a wani gwamnatin nan ba? Ai ba za ta yi ba. Amma misali baka ga a kudanci ma ba akwai waɗanda suke agitated su kudanci, wato ana cewa da mu ba mu da ilimi. Ba ilimi ne yan ado ba su da shi ba, wayewa ce ba mu da ita, amma muna da ilimin mu. Wanda ya san Qur'ani ya san yadda da Muhammadu Rasulullahi da Allah, ai shi yake da ilimi. Amma matsalar mu mun zamto gaiwa mu ci kanmu. Shi kansa yanzu kawun da yake wannan ihun, idan tafiya ta tafiya in yana ganin tunanin cewa yayi karfi, ya bari ya ga zabe da zai zo, ya ga zai kai labari. Ai kabila lasarin nan ya bi shi wayewa, ya bi shi gogiya. Kana so ka ce shi Kawu Sumaila yana nema ya bijirewa tsarin Kwankwasiyya ne shi? Ya nuna kamar ya bijire, ya raba kafarsa. Kuma duk wasu mutum da yake muna ji, mu ba mu son fitina cikin gida, domin mu ta cikin gida ma bata ishe, ta waje ma bata ishe mu ci ba, bal ta cikin gida. Fata na a zo a haɗa kai a tafi. Tafiyan nan an ɗauko ta da yawa. Tana da uban gida, tana da gwamna, kai as a senator kana da colleagues naka, as a member na House of Representatives kana da maybe representative for area. A zo a zauna a yi tunanin abin da ke akwai. Amma ta ba wai tsakanin Sunusi Raja ya zo ya kare mai gidansa Kwankwaso, Anas Abba Dala ya zo ya kare mai gidansa a Kawu Sumaila. Ba shi ne abin da muke so ba. Fitina cikin gida. Kana nufin ka ce kenan an fara samun rabuwar kai a cikin jam'iyya? Haka dai ake so ake faɗa. Rigima ta tsinke tsakanin Sunusi Raja da Anas Abba Dala. Karfin Sunusi Raja ai yafi karfin Anas Abba Dala har kawun. Amma tafiyar ba haka muke son ta ba, domin muna da wani mission da muke so mu achieve. San mu shine Abba nan ya succeeding because it's genuine. Ba za ka taɓa samun gwamna, Allah na tuba, ba lalle ka samu gwamnan da yake da san ci gaban al'umma Kano irin Abba ba. Idan ka rasa shi to ka samu matsala.